sha hudu. Sarkin Kano, Alhaji Sunusi, lamido Sunusi, sarkin Fulani na 14. To bismillah ya sarki samadu, ka taimake na waka ta ya ahadu. Wage sarkin Sunusi na Kano du, mai martaba jaragamar jama'adu, jaragama ta Kano du, jaragamar mulkin du. Sarkin Kano, Alhaji Sunusi, lamido Sunusi, sarkin Fulani na 14. Assalamu alaika ya mai martaba, assalamu alaikum ya zuriyarsa, assalamu alaikum ya masoyansa, assalamu alaikum maso mai martaba, masoyan mai martaba, mun rigi mai martaba. Taka lafiya sarki Sunusi, zauna lafiya sarki Sunusi, tashi lafiya sarki Sunusi, tafi lafiya Allah zai kare ka, Allah shi ne ya baka, Allah za ya tsare ka. Jarumi jajirtaccen basarake, ka zama ciwon ido gun makiya dan gaske, baba na matasa da samari za mu rike, shine ciki da gaskiya, shine cikin gaskiya bayan ma da gaskiya. Farar aniya kake dan lamido san barka, ki gudu sa maza gudu gaida ka, Allah ya shige ma gaba cikin lamuranka. Tabbas dole mu yabe ka, a Kano mun shaide ka, kana share mana kuka. Gaba gaba dai farin wata sha kallo, gagara tarkon makiya aika zarta kilo, na gaba ya yi gaba na baya kam sai kallo. Saukaka Allah ya baka, nasara ce a gare ka sarkin mu jaragamar ka. Dan gidan mutunci sarkin mu dan masarauta, aka ce adalci nan za mu yi fuskanta, batun karamci masarauta za mu kusanta. Gidan masarauta ya ciri tutar yabo, ya ciri tuta ta yabo, ya ciri tuta a yabo. Yanzu zana ambato mazajen fama, kun sha gwagwarmaya sarakai na Kano ma, kun zamo abin alfahari gare mu ma. Tsakaninmu da ku addu'a ce ta rage ma, addu'a ce zami ma, addu'a zami muku ma. Ku ne ginshikin masarauta ta Kanawa, ku ne tushen birni na Kanawa, kun zamo abin alfahari ga Kanawa. Allah ya biya ku da alkhairai da yawa, ya yi ta faman yalwa gare ku, ya yi ta yaduwa.
Malam Muhammad Bello. yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na shida Malam Muhammad Tukur. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na bakwai Malam Aliyu Allu. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na takwas Malam Muhammad Abbas. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na tara Malam Usman na biyu. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na goma Alhaji Abdullahi Bayero. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na sha ɗaya sa Muhammad Sunusi. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na sha biyu Malam Muhammad Inuwa. Yayi sarauta a Kano mai albarka. Sarki na sha uku Alhaji Ado Bayero. Sarkin Kano, Alhaji Sunusi, lamido Sunusi, sarkin Fulani na 14. Hakika al'ummar ku sun yi rashin ku, a gaskiyar batu an koka da rashin ku, ganin jajircewar ku ga al'ummar ku. Tabbas an koka an ji manta da rashin ku, an koka da barin ku, mu kwan ban manta ku. Sarkin Kano, Alhaji Sunusi, lamido Sunusi, sarkin Fulani na 14. Fatan mu a yau shine dai a gare ku, Allah ya ji kanku ya gafarta muku, ya kai rahamarsa izuwa kaburburanku, ya sa kun huta da Rasulallah, da Nabiyullah, da Habibullah. Amma godiya ga Allah, kun bar baya jaruma, kun bar baya kamila, kun bar baya hazika. Sarkinmu ya zamta mukar zaki ne, duk mai gani to ya kau da ido ne. Sarkinmu ya zamta mukar inuwa ne, shi sanyi ne da ke sanye rai ne, jara gama ne jagayya na mutane, dan asali kaga sadauki shi in ne, damunar da baki mugunta samu ne, kaga tushe iri na algunya ne. Sarkin mu'adali abin ayaba ne, ta yabo gurin kanawa na mutane, kai ne in dai sha kundin namijin dai, fadar ka na zo na zube ni in dai, na kawo gaisuwan ban girma ta daban dai, kai ne in dai zakin dai, kowa da gwaninsa Kano gana min dai, giwa kake madugu uban tafiya dai, a gani a kyale sai ta Allah ta yi dai, jagoran mu kai muka sa a gaba dai, bango majingina na al'umma dai, shi inuwa ne da ake bi aji dai dai. Alhaji Sunusi, lamido Sunusi, sarkin Fulani na 14. Yanzu muke ƙara tabbatarwa mu mutane, samun sa'an nasarar da muka yi ne, kan samun sarki Sunusi da muka yi ne, ece da ba ta yi farin ciki da hakan ne, ta yi murna kan hakan ne, sai fatan alkhairi ne. Sarkin Kano, Alhaji Sunusi, lamido Sunusi, sarkin Fulani na 14. Duk inda ka ji addu'a ce mai gidanmu, Allah ya tsare ka ya kare ka mai gidanmu, Allah ya karo lafiya ga mai gidanmu, Allah ya jaza